halin ka fa wallahi na kai rabin ababa janna nan na tsaye ina ta raba idanu ko dangal hajiya biki ce komai ba fa Alhaji idan mal motar nan ba za ka yi ban hakura ku ta tara mota haya ko kuma sa ka mana mota hajiya ya fi mana sauki indina kai ya ya da ka lalle kamun kuma ka bata da sufanin wannan da su za ka daure inji ban da ko Alhaji ban ga wannan abin da za ka yi ban ga maganin abin da su fara za ta yi a nan ba daure inji ko wani amfani daure inji to ai babban maganin abin da take shine ki gidan man ariko kawai Ali ko oil ko ko gidan man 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 Ali ko oil ko ko gidan